Sirina ne, sirina. Haba malam ya da haka. Tabbas kina cikin damuwa, kyanki baya boyuwa. Da a ce na san abin da ke damun ka, tabbas da na yi maka magani. Sai da kai ne shiga cikin zuciyata. Na amince da soyayyarka. Fir kana ina son ganin ka. Ki haƙuri. Na ji ne wannan harkar. Me ke shirin faruwa da ni? Zuciyata kake da kuma abin da zai wahal da ni dan Allah. Da yawa fa. Ha yayye. Wallahi. Besi na kosa in je in kalla. Matsayin da kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A gidana? Wannan wayan sirri na ne. Wata wayan za ta zama bara banki. Mai ruqayya ce. Idan ta tashi bacci ki bata. Duk yadda aka yi baba ya ga wannan bidiyon. Wai a garin yaya kika bari ya kalla mana turo miki ne. Na bata umarni nan da kwana 3 ta fito da miji. Na shiga uku. Wai me yasa ke baki da hankali ne? Ta fito da miji. Zan mata aure. Salamu alaikum, wa ana sallama da Ruqayya. Ki je ki ce bata nan. Gaji nan ki ce bata nan. Yarinya karama ne ta dinga miki wai ƙarya ba kyau? Na umma ni ba buri na in yi aure, buri na umma in yi karatu in zama likita in taimaka ma mata ƴan uwana. Ni kuma buri na shine in ga na yi aure. Sai kana neman kokarin ka taimaki yarinya sai ta dinga nuna ma ita iya yi. In ka duba kanta ba komai a ciki. To wallahi na rantse maka da Allah ka tabbata duk ranar da ka aure ni sai na yi maka yankan rago ni ce ajalinka. To fitsararriya. Bara ki ji dan ubanki. Baki zaki canja mana ra'ayi ba. To na rantse da Allah babu wanda ya isa ya tirsasa ni akan abin da ban yi niyya ba. Ya kamata Ruqayya ki rage damuwa. Ki bi zaɓin da iyayenki suka miki domin shine mun fita a gare ki. Ba ki fitar a matsayin miji. Ban samu ba. Baki da wani sauran uzuri. Mijin da na hada ki aure da shi ya zo ki tashi ki je waje ya ganki ki ganshi. A